ki gani yan fai ta fashi duk gaba ɗaya duk zamfara zan sa a bige ta da kwano sannan yan fai na ta fashi baban ku zai mai option hawa 35 sannan kuma yan fai ta fashi wallahi ko sai na kama dan wani wallahi yanzu ki gani in kina account number ke bani zan turo miki miliyan 5 zuwa an jima sai ki ɗaya ce wani da ke ga in ni tura miki miliyan 5 ya an jima za ki iya ce wani ina da baby sai an jima an kara don kaga waya ta ba caji wallahi ya ɗauki wai ke ba caji ai irin ke ba ma wanga waya ne a sai miki ba iPhone 18 Pro Max ita an ne yawwa dan makarecin nan na auren can barin tin takura mu dan shege shege Lilkwara kai Lilkwara dan zahara wallahi okka ta aiko ni yanzu wallahi ni so ku na wake gidanku an ce ka tai ka dauka an gama an ce ka tai ka dauka an gama wacce faru dan bare da hunki